To jama'a assalamu alaikum, barkanmu da safiya, barkanmu kuma da wannan lokaci. Da farko sunana Yusuf Usman, kamar yadda kuka sani a cikin wannan tasha. Mun fara tallata muku wannan tasha kamar yadda muka muku a wancan lokutan. Mun yi muku alƙawarurruka za mu riƙa kawo muku shirye-shirye a wannan sabuwar tasha ta Duniyar Hausa STV. A yau muna tare da wani babban bako namu wanda ya kasance mun yi tattaki mun je har inda yake mun same shi, za mu tattauna mu takaitaccen hira da shi ne. Shi dai wannan bako namu ya kasance babban mawaƙi ne na yabo na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma ya kasance yana waƙoƙi haka na siyasa. Wasu sun san shi, wasu ba su san shi ba. Shine yau za mu tattauna da shi a cikin wannan tasha tamu ta Duniyar Hausa STV. Wannan mawaƙi namu mun yi tattaki mun zo har wurin shi kuma mun samu damar haɗuwa da shi. Yanzu za mu kawo muku shiri kai tsaye daga gare shi domin jin daga bakin mai ita. To jama'a, kayan yadda kuke gani, wannan shine Muktar Ibrahim Aliyu da ke garin Nasarawan Doya. To za ku ji daga bakin mai ita. Yanzu Malam Muktar, bismillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu ji da masu saurare, ina yi kowa fatan alheri. Kamar yadda mai tambaya ya tambaye ni, sunana Muktar Ibrahim Aliyu, ɗan Nasarawan Doya. An haife ni a cikin garin Nasarawan Doya a unguwar Madaki, ana ce ma unguwarmu Inji Biyu. Alhamdulillahi, mun samu dama daga gurin manyanmu. Na farko, an ba mu tarbiyya kamar yadda addinin musulunci ta naza. Na biyu, sun yi ƙoƙari sun samu a makaranta, kuma hukuncin Allah ya taimake mu, ya ba mu dama da iko muke wannan karatu daidai gwargwado, ba kamar yadda jama'a suke ganin mu ba. Wasu suna mana kallon kamar wasu masu karatu ne, a'a, kawai dai an dai samu abin da ya samu. To yanzu muna so ka faɗa mana wasu irin waƙoƙi ne waɗanda suka zamto maka gwanaye, waɗanda ka fi son su kuma aka fi sauraron su, na yabo ne ko na siyasa ne? Alal haƙiƙanin gaskiya ba ma wacce na yi da kaina ba. Inda aka ce maka wannan fage ne na ma'aikin Allah, to a duniyar waƙoƙi babu abin da so kamar yaban fiyayyen halitta shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To yanzu zaka iya kawo mana dan takaitaccen baiti ko ɗaya ne ko zuwa biyu daga cikin waƙan da ka fara yi a cikin waƙoƙinka na yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam? To haƙiƙanin gaskiya waƙoƙin da aka fara yi irin na da can suna nan a ajiye, wasu ma an fara mantawa yanayin karinsu da yanayin kinsu, amma sai dai za a iya tuna wasu daga ciki wanda suka samu. To masu saurare suna so ka ɗan yi musu ko da baiti ɗaya ne zuwa biyu domin su san wane ne kai a cikin sana'anka ko harkan yamanka. To akwai ƙasidu guda biyu wanda sun kwanta mini a rai, wadda ko da irin wajen majalisi haka na je, ya kasance idan ma ban yi su ba sai in ji kamar ma ban yi majalisi ba, sakamakon abin da na faɗa a ciki da kuma yadda suke a raina. Tunda shi dai aka ce wani nake yawan halitta, babu wani yabo wanda bai yi ba, amma alal haƙiƙanin gaskiya za ka ji kai ne ka yi, to amma kuma me ga wanda wannan lalle ya kwanta maka a rai. To sun kasance dai ita ce za a ce bakan damiyar ka ko? A bakan damiya tukuna, ai yanzu aka fara, balle a fara maganar bakan damiya. Bakan damiya kuma jama'a suke fitar da ita, ba kai me abu za ka fitar da shi ba. Gaskiya ne. To yanzu takaitacce dan baiti biyu za ka ɗan rera mana ko ɗaya daga cikin irin wanda kasancewan sun fantsama ko kuma su ne na farko wanda jama'a suka ɗan san ka da su. So akwai ƙasida ta daɗe a ajiye, amma hukuncin iko na rabbana mun samu daman yin ta a wannan wata da ya shuɗe.
ita ce mai taken annabi shugaban halittu gaba ɗaya. Bismillahirrahmanirrahim. Annabi shugaban halittu gaba ɗaya, annabi ka ɗayan ban san na biyunka ba, kowa zambu wallahi ba zai kai ni ba, hanya ta ka annabi ba zan bar ta ba, ga mu muna zuwa na Allah mai zuhuriya, bayina ka Allahu naka Muhammadu, dan kai ne rasulu ka azama akan tudu, na bar kowa ni dai na bi ka mujahidu, masoyin rabba annabi hasken shiriya. Masha Allah, jama'a kun saurari wannan takaitacciyar kasida daga cikin baitocin da aka fi sanin shi da shi ne daga bakin wanda muke hira da shi Muktar Ibrahim Yama Aliyu. Tambaya ta karke a nan shi ne, a cikin waƙoƙin siyasan ga kuma wacce ce waƙa ta ka ta farko da ka fara yi wa wani ɗan siyasa? Masha Allah, a cikin waƙar da aka yi wa ɗan adam, ma'ana mutum kamar ni, waƙa wacce na fara yi wa wani mutum ita ce waƙar da na yi wa Alhaji Abbas Gamba da Koro, wannan mai gidan mai. To daga cikin waƙar za ka iya ba mu ko da amshi ne haka, ba sai ka yi mana baitoci daga ciki ba, saboda duniya ta san cewar ga wanda kai wa waƙa, kuma ga waƙar da aka ji ta siyasa, wasu sun san taka ce, wasu ba su san taka ba ce. Na amshin zai samu sakamakon ba na riƙe ta arena bane, idan ne waƙar siyasa ko ta wani mutum a lokacin da na yi ta a nan za a bata, ba mu kuma saboda inda muke ganin nan ne na ba wajen yabo na annabi kenan. Amshin ta shine yanuwar mu da shi daga Allah ga basu dalkora da tizo. Gaskiya ne. To jama'a za mu rufe tambaya na karke daga wannan bawan Allah, ko in ce muku daga wannan shahararren mawaƙi na yabon annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shin akwai albishir ne da kake so ka yi ma jama'a na wasu waƙoƙi da za ka kawo musu nan gaba sababbi wa'inda ba su zo ba a audio ko a bidiyo a cikin wannan tasha ta mu? Alhamdulillah, haƙiƙa akwai cikakken albishir wanda za a yi wa masoya da dukkanin halitta ma. Akwai kasidu na yawan fiyayen halitta da ta Maulana Shehu Ibrahim Yasir radiyallahu ta'ala anhu, wanda muke sare insha Allah za su fita a wannan shekara mai albarka. Insha Allah nan ba da jimawa ba akwai audiyon su, akwai kuma bidiyo nasu, insha Allah duk za mu kawo al'umma su. Gaskiya ne. To masha Allah, sannan akwai waƙoƙin siyasa ne da za ka yi wasu da kake ganin cewa sababbi ne, su ma suna nan fita nan gaba ba da daɗewa ba, koko sai zuwa lokacin kamfen, koko ka rufe kenan ka abin nan ka daina? Na'am, hakika akwai sababbin waƙoƙi na siyasa insha Allah su ma sanan za su taho. To masha Allah. To jama'a a nan za mu rufe wannan tambaya, in Allah ya kai mu sati na gaba wani lokaci za mu kawo muku wani. To a nan za mu rufe wannan hira da muka yi da babban bakonmu Muktar Ibrahim Yama Aliyu da ke Nasarawa Doya. Kar ku manta da cewa mun yi muku alkawari za mu raka kawo muku shirye-shirye a kowane mako idan mun dawo aiki bayan sallah a wannan tasha tamu ta Duniyar Hausa STV. Kar ku manta ku rika mana subscribing, sannan ku danna alamar kararrawa domin samun sakonninmu. Sannan kuma kar ku manta da cewa za mu sake kawo muku wannan shiri da wannan bawan Allah da muka yi da shi, ba iya nan muka tsaya ba, domin yanzu ma mun ga lokaci yana hararan mu ne. Insha Allah za mu ƙara samun dama mu neme shi a wani lokaci domin kawo muku ci gaba da wannan shiri na takaitaccen tarihi na fasihin wannan mawaƙi na yabon Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma za mu riga kawo muku bidiyoyi ka hanyar ce magana nashi da sun fita
da kuma audiyon waƙoƙi na shi, walau ko na yabon annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko na waƙoƙin siyasa. Insha Allah kan yadda ya alƙawari nan gaba ba da jimawa ba za ku riga samun wannan bidiyoyi ne da kuma waƙoƙi a cikin wannan tasha tamu ta Duniyar Hausa STV. Sannan ku danna subscribing, ku riga mana alamar ƙararrawa. Mun gode.